Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare. Wato a yi haƙuri, kaman shi ba ɓacin rai haka nake. Wannan magana ta Ladini yanzu nan nake haɗu da ita a social media. Gaskiyan magana yan fim ba Allah nan. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Babu yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, Alinu da Falalu Ɗorayi, dan Allah dan Annabi ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan, anewa dattijan nan wannan abun ba? Su tashi aiki a ɗau 2,000, 1,000 ko a ce musu za a kira su? Habba, ittaqillah. Mu ci tsoron Allah man, kun san ana yi. Matan nan ku kirga, yanzu barin fara daga kan Falalu Ɗorayi. Matan nan a kirga fim nawa ta yi a industry? Falalu, matan nan ta yi fim ya fi nawa? Fim nawa ne ka sa ta har za ka yi against maganar ta don ta ce 2,000, 4,000 ake bata? A ta yi fim ya kai amma 20, to ya kamata a ce sai fim 18 an biya ta wannan kuɗin, shine in ta yi magana ba ta yi daidai ba. Amma fim ɗin in ta yi 20, Falalu fim nawa aka sata? Darakta, mi magana gaskiya mana. Mu da ku mun san akwai yaran nan, za ka zo ka sa mutum a sai producer ya kuma dinka cutan mutane, ba ma ƙoƙari mu biya su da kanmu. Mun san da wannan. Ko kuma a'a shi Alinu fim nawa ya sata, nawa ne ya bata 40,000? Mun sani ba ƙarya ba ne ba. Recently an yi wannan, na kira mutane su shooting. Yaran tsofaffi ne, na kira su suka zo suka shooting. Ina tambaya nawa ake biyan su, aka ce 2,000. Na kira wata ta yi shooting ta gama, an ɗau kuɗi za a bata, ana bata kuɗin da ya kamata sujjada. Na ce nawa ake biyan su? Da bakin ta ce gashi kuma na bincika na ga hakan ne. Haba, mun san wannan maganan man, ku bar tsohuwa ta zauna lafiya. Wannan da gaske ne, ba ita kaɗai ba ce ba kuma ma tsofaffi kawai ake ba. Duk wanda za a sa a fim in dai zai fito a sin 1, 2 ne, 3, sai dai a bashi irin wa'annan kuɗin 2,000, 3,000. Ba shi isa harkar take ta yin ƙasa ba. Kawai in muna da niyyar ku gyara, ku fito ku gyara. In kun kawo actor ku biya shi da kanku, in kuna da nan kyakkyawan niyya. Amma mu yi magana gaskiya, ni na san fina-finan da ba ma biyan mutum ake in yayi ba, shi yake biya. Kuma kun san da wannan, to me abin wata magana anan? Yanzu wannan tsohuwar da aka sa ta gaba ake ta wannan maganar, so kuke hankalinta ya tashi, wani abu ya zo same ta na ciwo daban? Na rantse da Allah da ya halicce ni na rantse, in kuma wani ya isa shi ya fito ya rantse ya ce ba haka ake wannan zaluncin ba. Wallahi tallahi haka ake. 2,000 wani ma tura shi za a yi, a ce za a yi man waya. Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke fesin ba kenan a industry? Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da ake fama da su ba? Haba, me wannan ma magana ta faɗa ana ba ta 2,000? Wannan ai kowa ya sani, sai dai wanda yake ƙin Allah. A'a, wasu ne ake wakiltawa su zo a producers su yi haka, na yadda. Ko wasu ne suke cin kuɗin wasu, na yadda. Ku ce ba ku bane. Amma magana, in dai wannan maganan matan ne 2,000 aka bata ko 5,000 ake ba, wannan magana, to nawa ne in ka ba su 5,000, 10,000, ka ba su mugun kuɗi fa ma kenan a industry. Ba dai kawai ibtila'i bane, Allah ya sa ma san harkar, kawai ka yi haka. Wasu suke aikin fa. Da Allah mu yi abin da ya kamata, ku kyale tsohuwar nan ta zauna lafiya. Maganar nan gaske ne, haka take. Abin da ya kamata ku yi kokari ku gyara, ku miƙa saƙon da za ku ba mutum tsakaninku da shi, kuma kuma ku yi da gaske. Ko da in kun ga ba ku da kuɗi, kada a ɗauko fim a bari sai ana da kuɗi a ɗauko shi. Amma na rantse da Allah ana biyan su haka. Kuma wani
a cikin ku da kuka shiga kuka yi magana, ku kuma ɗaya ya fito ya ce ya rantse da Allah ba a biyan sa haka. Muna magana da su duk da ku ga ba ma cikin yan fim ko ba ma cikin fim ko da yaushe, amma matsalolin da yawansu muna ji. Kana zaune in ka kalli wani aktan ma ya kirga ma matsalolin sai ka rasa to wannan duk lokacin da yake aikin me yake faruwa. Muna sani dukka wanda suke kiran kansu manya a masana'antar nan ba lissafin yadda 'yan masana'antar za su ci gaba gare su ba, lissafi ne na suya za a yi stadium din su ya karu. In director ne tunani yake me zai kawo, in producer ne tunani yake me zai kawo ya siyar, in actor ne tunani yake ya zai yi gaba, in mawaki ne tunani yake me zai yi sabo. Amma da Allah ku kyale matan nan, dan Allah wannan maganar da matan nan ta faɗa da gaske ne, kuma faɗarta ba laifi ta ba, laifinmu ne ku da ba ku zauna kun gyara ba. Ni na san bayan ni da wannan alaka ta ɗau kuɗi in ba ɗan fim ko, amma alhamdulillah babu wani zagaye da za a yi ni dai in samu wani surutu makamancin wannan abu. Amma magana biyu haka take, a ɗau 2,000 a ba mutum a ce masa je ka za a turo ba a turo ba, ko kuma mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sata a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya bane ba. In kuma kun jawo shi an faɗa, ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Allah ya kiyaye, Ubangiji ya kare mu da addinin mu baki ɗaya, ya kare mana zuri'a. Mun gode. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoyan mu a duk inda suke a faɗin duniya, da kuma kai Naziru mawaƙin tsohon sarkin Kano, wanda ya kamata in zo in baka amsa akan maganganun da kai a Instagram. Ba na yin irin wannan bidiyon, ban kuma taɓa yi ba, amma yau ina so na yi saboda ka keta mutuncin mu, ko kuma in ce ka keta mutuncin masana'antar mu, wanda dole sai mun fito mun baka amsa a cikin ta. Allah subhanahu wata'ala yana gani magana da Mama Tambaye ta yi akan cewar a fim da take ba ta ba ta sama da 2,000 ko sama da 5,000 ba. Wannan magana ba haka take ba. Za a yi wa Mama Tambaye uzuri na cewar rikicin shekarunta za a kalla, za ta yi wannan maganar, amma ita ma ta san cewar mutane da yawa a cikin masana'antar fim sun ba ta sama da wannan kuɗin, a ciki har da ni Abubakar Bashir mai shadda, a ciki akwai Alinu, akwai Falali Dore, akwai sauran producer da suke magana a cikin wannan abu. Ba wai da Alinu da kuma Falali Dore da suka fito suke magana, ba wai suna magana bane akan waɗanda suke cinye haƙƙin wasu a cikin masana'antar Kano, waɗanda mu Allah na gode maka, mu da muke cikin masana'antar Kano babu wani mutum da ya taɓa mana aiki wanda ban biya shi haƙƙinsa ba. In kuma akwai wanda ya taɓa mana aiki wanda ban biya shi haƙƙinsa ba sai ya fito ya faɗa. So maganar da ake, ka fito kana ta wasu soki burutu, kana wasu surutai na ba gaira ba dalili, na banza, na wofi, na iska, kana faɗan maganganu san ranka, to ka gane cewar duk abin da ka faɗa za mu iya mai maka da martani, don babu wanda yake jin tsoron ka a cikin mu, kuma ba ka isa ka fito ka ci mutuncin masana'antar mu rabu da kai ba. Yawwa, so wannan masana'antar mu ba mu da abin da kai ta, kuma kai ma dan cikin masana'antar nan ne, kuma masana'antar nan ita ce maka riga, ita ce maka wando, ita ce maka duk abin da kake takama da shi. So babu wani, baka isa kuma ka fito kamar yadda na gaya ma, kai baka isa kayi kaɗan ka fito ka ce zaka ci zarafin masana'antar mu a cikin social media mu daga maka kafa ba. Wallahi baka isa ba. Duk abin da ka faɗa za mu faɗa maka irinsa. Idan magana ce akan ana yin aiki ba a biyan mutane, kai ya kamata a tambaya irin waɗannan abubuwa. Mu ba mu san shi ba, saboda mu ba ma yi a ayyukanmu da muke yi, ba ma yi. Idan kuma akwai wanda muka taɓa ya fito ya faɗa cewa ya mana aiki, mun riƙe masa haƙinsa, daga kan marubuci, daga kan edita, daga kan duk wani wanda ka sani a cikin masana'antar Kano. So saboda haka kana to surutai, kana so kai calling attention din mutane, ko kuma ka bata masana'antar mu suna. Maganar da Mama Tambaye ta is simple, cewar ita aiki da ta ba ta ubata sama da 5,000 sama da 10,000, wannan kowa ya san rikicin tsufa ne. Dukkanin mu nan babu wanda bai kira Mama Tambaye a waya ba, kuma Mama Tambaye ta ce ita kaza ta faɗi dalilai na kare kanta. To bai kawo wannan maganar kawai saboda Alinu da Falale Dorayi sun yi magana akan cewar su sun bata sama da haka. Falale ba ya fito ya kare sauran producers bane waɗanda suke cin haƙin mutane. Alinu ba ya fito yayi magana bane akan wai mutane da suke cin haƙin su, ba akan su yi magana ba, yana magana ne akan shi aikinsa da ya ga abin da ya sanya bata, tunda ita ta fito ta ce duniya ba ta ba ta sama da haka ba. Falale ya Dorayi ya fito yayi magana akan wannan abin. Saboda haka da Allah, idan kana soki burutanka ka san me zaka dinga yi, da Allah ka daina yin abin da zai dinga shafar masa
masana'antar, saboda wallahi tun lokacin da zaka fito ka zo kai irin wannan bidiyon wallahi tallahi sai mun fito mun baka amsa, saboda mun ga kamar kana nema ka taɓa mutunci da kuma martabar mu masana'antar mu kuma wannan masana'antar ba mu da abin da ya kai ta. Wallahi Naziru baka isa ba, duk sanda ka fito kai magana sai mun fito mun baka amsa. Yau ka kiyaye, ka iya bakinka, ka san iya abin da zaka fito ka faɗa. Babu wanda yake jin tsoron ka a cikin mu, ba kuma wanda ka isa ka fito ka gaya magana a nan wajen bai fito ya baka martani ba, saboda haka ka kiyaye wallahi.